daraja gun dan adam, daraja gun dan adam, yawa daraja gun dan adam ta zarta misalin duniya. Daraja gun dan adam, daraja gun dan adam, yawa daraja gun dan adam ta zarta misalin duniya. Allahu gani daya sarki mai mulkin duniya, kai ne kai yo ruwa da kasa kuma sun cika duniya, kai rana kai wata taurari hasken duniya, kai ne kai dan adam ka dashi da alkalam, yawa da rubutun lada zunubi da mu gane ka iya. Daraja gun dan adam, yawa daraja gun dan adam ta zarta misalin duniya. Karanin ka salatuka a gurin sakadarar duniya, shine dan Amadu ka cika fi sirrin duniya, alai wa sahabi a saka su cikin duka biya, dan da su fa aka yi badar, zuciyar su fa babu dar, yawa darajar su daban ce ya kamata mu gane jiya. Daraja gun dan adam, daraja gun dan adam, yawa daraja gun dan adam ta zarta misalin duniya. Daraja gun dan adam zan fara bayani kan haka. Allah ya yo mu ne da kasa ya kamata mu san haka, amma hikima ta Allah ya juya sai muka zama haka. Jini a jiki haka, ɓargo da kashi duka, yawa wannan daraja ta Allah gare mu fa sai dai godiya. Daraja gun dan adam, yawa daraja gun dan adam ta zarta misalin duniya. Da ruwa in ya haɗu da ruwa to kawai fa a ce kurum, hikimar Allah da yayi a gare mu fa sai dai mi na'am, mata kuma da miji in sun haɗu za a yi dan adam. Karfe mini fassara aya ce ta kira, yawa a cikin Qur'ani dan kuji Allah muka godiya. Daraja gun dan adam, daraja gun dan adam, yawa daraja gun dan adam ta zarta misalin duniya. Akwai sura guda wadda ta yi bayanin dan adam, a cikin Qur'ani in ka duba ayoyin kalam, ga ayoyi da dama cikin surori kan alam. Alasa dai kun rike ni da Allah da fake, yawa duk bukatu da dama in mun roƙa to zai biya. Daraja gun dan adam, yawa daraja gun dan adam ta zarta misalin duniya. Wala gada karam na bani adam ayar sai fadi, karamar dan adam da yawa kwa da Allah ya yi fadi. Tamkar rimi ne ko cikin ya tabbas ba haɗi, Muhammad Nahum ya ce filbarri wal bahar, yawa ƙarshen ayar tana nan cikin Qur'ani wainiya. Daraja gun dan adam, daraja gun dan adam, yawa daraja gun dan adam ta zarta misalin duniya. Ya kamata fa dai mu gane bayanin Allahn mu haka, domin ko shi ya yo mu ya ba mu karamar nan duka, sannan kuma dai gare shi muke neman duk ɗaukaka. To ku tashi mu furfito annabin sama ambato, yawa garde mu yo walakanci ko kaskanci ya hana. Daraja gun dan adam, yawa daraja gun dan adam ta zarta misalin duniya. Karshen girma da Allah ya yi mana amma na sujjada, dukkanin tsaunuka tsirrai da duwatsu ka har hada, kai har fa mala'iku Allah sun yi mana sujjada. Sai shaidan shi daya jefaffe dan giya, yawa la'anar lahu ta tabbata ga shaidan jiya. Daraja gun dan adam, daraja gun dan adam, yawa daraja gun dan adam ta zarta misalin duniya. Kai na ce mu guje wa juna walakanci ban da fariya, ko zan taimako tsakanin mutu sam karmi fariya, sannan ko da magana in za mu yi to mi gaskiya, banda gulma cikin taka Allah ne ce haka, yawa tabbas ko muka yi haka za mu yi dace fa gaba daya. Daraja gun dan adam, yawa daraja gun dan adam ta zarta misalin duniya. Kuyo abuwa na ce waka ta nan ne zan tsaya, me sanya ji suna ko bayani to yayi tambaya, kai ko ba tambaya wala suna na sai na biya. Ni Musa mai gida dan manya ba faɗa, yawa ai kowa ya sani ko a filin daga ban faɗa. Daraja gun dan adam, daraja gun dan adam, yawa daraja gun dan adam ta zarta misalin duniya. Daraja gun dan adam,
daraja gun dan adam yawa daraja gun dan adam ta zarce misalin duniya daraja gun dan adam daraja gun dan adam yawa daraja gun dan adam ta zarce misalin duniya daraja gun dan adam yawa daraja gun dan adam ta zarce misalin duniya